Dan ana magana annabi ba magana wani ahlus sunna ko dan bid'a ko dan dariqa. Kada wani ya dauka ba za a iya hukunta wani ba saboda yana wata dariqa ko yana da wata izala ko kaza ko kaza. Da ko su marasa kunya sai su dinga ganin kamar tunda ai dan izala ne ya kamata ɗan izala su taimaka a fito da shi. Wallahi in ba shi da gaskiya ba za mu taimake shi ba. Ko ɗana ne da na haifa a ciki ya taba annabi wallahi in za a taka shi ba zan taimaka masa. Kusan da wannan. Don wani naji yana cewa ai ga malam Daurawa gatansa ne waye kai malam Daurawa ba naka bane in baka kan gaskiya wallahi. Amma san da wannan abun kuma mun tabbatar malaman nan da na dariƙar da na izalan da na waye mun tabbatar malaman da aka dauka din nan malamai ne na Allah. Ko muna ga ba za su san zuciya ba. In ma wani zai san zuciya ragowar za su ce ba su yadda ba. Dan kowa ya kawo shi ya jinjina nasa da kansa ya kawo. Ma ba zan gaya muku sunayen waɗannan mutum 11 domin kwamiti ne na cikin gida, amma dai ina tabbatar muku amsa mutanen da mu kanmu da muke tare da su mun gamsu mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci, sai da aka jinjina kowa. To waɗannan za su yi zama su saurari tunda sun zo da abinsu a flash, sun kawo abin a flash. To za a bi ɗaya bayan ɗaya in aka ga yayi kankanta da yawa za a ce to a nemo asalin don za a iya yin editing, za a ce a nemo asalin full ɗin maganar a jita daga farko har ƙarshe. In an ga cewa bai laifi ba tunda yanzu tuhuma ne bai laifin komai ba, to za a sanar da hukuma shura ta tabbatar mutumin nan bai laifi ba, da haka a sallame shi. Idan ya yi laifi aka tabbatar laifi ne za a tabbatar masa ya yi laifi, kuma za a tura shi inda za a ci gaba da shari'a domin a tabbatar da laifin ko a kore shi. Sannan na uku, in an ga wani abu ne da ana faɗarsa na gaskiya ne ana faɗarsa da ladabi sai ya nuna rashin ladabi wajen faɗar, to kuma za a bashi nasiha da shawara wanda dama muna yi. Kafin ai wannan abin da sati 2 sai da na kirawo shi ne masa nasiha ga Aisha, shi na sa ya nemo min shi, nace zo ina kiran ka. Yazo kuma misalai da bitun da dalibi na ne, ya kira shi nace ku dinga kyautata harshe a cikin lafazi magana. Ko gaskiya zaka faɗa akwai lokacin da zaka faɗi gaskiyar da ba lafazin da kai amfani da shi ba haka yake. Mu da muka yi karatun zauri wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da alkunya wajen nauyin abu, musamman in ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi qur'ani. Yanzu wallati hasanat farjaha yake fassara shi wacce ta kare gabanta, amma qur'ani cewa wallati hasanat, amma a fassara me muke cewa wacce ta kare mutuncinta ko wacce ta kare gabanta. Ba a faɗan wancan abu, amma an ka faɗe shi za a ce haka ne, amma kuma za a ce kai malamin nan yayi me yayi batsa. Ka gane lafazi wata ran zaka iya zuwa wani guri kai ka faɗi kalma ta zama rigima, wata ran ka je ka faɗe ta kuma ta zama abin arziki, kuma duk sako dai kuka kai, amma irin lafazin da aka yi amfani da shi.